Gwamnatin Borno ta ayyana ɓarkewar cutar kwalara a jihar. Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Borno ta ayyana ɓarkewar annobar kwalara a faɗin jihar, inda aka farga fiye da mutum 40 da 50 sun kamu, amma an tabbatar da kamuwar mutum 17 kawo yanzu. Kwamishinan Lafiya na jihar Farfesa Bayyana ne ya bayyana hakan lokacin da yake ayyana ɓarkewar annobar, inda ya ce daga cikin gwajin fiye da 200 da aka yi, 17 sun kamu da cutar. Kwamishinan ya ƙara da cewa ɓarkewar cutar dai ya faru ne sakamakon annobar ambaliyar ruwa da ta ɗaiɗaita ɗaruruwan 'yan jihar. Farfesa Bayyana ya ce an samu ɓarkewar cutar a ƙananan hukumomi Jere da Mafa da Kodunga da Dikwa da ƙaramar hukumar birnin da kewaye. Ku ci gaba da mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.